أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusaitu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah al-hayyu al-qayyum ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai ya kuma sa ayyukan mu su dace da karantarwar Qur'ani muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gadan dogo samanta ƴaƴa kasanta ƴaƴa tsakiyanta ƴaƴa ya sa mu a cikin bayin da aka yafe musu aka gafarta musu a wannan wata mai albarka muna roƙon Allah ta'ala addu'o'i da muke dare da rana Allah ya amsa mana inda muka dace a cikin ibada muna roƙon Allah ta'ala ya ninka mana ladan ninkin baninki inda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana afwa ya yafe mana muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa masu girma na al-hayyu al-qayyum muna ƙara roƙonsa da la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin Allah ta'ala ya ji kan mahaifanmu Allah ta'ala ya gafarta musu Allah ta'ala ya ji kan malamanmu Allah ya gafarta musu muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan mu ya gafarta mana tare da ƴaƴanmu da zuriyarmu waɗanda suka rayu da wanda suka koma zuwa ga Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya a Najeriya muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da yafi ƙarfin mu a wannan ƙasa Allah ta'ala ya magance mana shi muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki da albarka muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani abin da yake ba wata al'umma na alheri Allah ta'ala ya ba mu shi a Najeriya dukkan wani fitina ko bala'i ko tashin hankali ko musiba da Allah yake kare wata al'umma muna roƙon Allah ta'ala ya kare Najeriya daga gare shi muna roƙon Allah ta'ala ya kara wa shugabannin mu tausayin mu ya kuma kara musu jin tsoron sa muna roƙon Allah ta'ala ya kara wa mabiya a ƙasar mu biyayya zuwa ga doka Allah ta'ala ya kara musu halayen nagarta na ƙwarai Allah ta'ala ya gyara halayen na sama da na ƙasa gaba daya Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 25 to ai 25 nake rufe tafsiri ma na'am da man in bandal bare da aka yi tafsirin covid ba jama'a na'am ban taba wuce 25 ba ina ji tare ma me shawaran ka a rufe ku a yau a ƙara kwana
wasu sun ce biyu, wasu sun ce ɗaya. To idan kai ne alkali, wanne za ka zaɓa? Wato ba da cika DJ a yi haƙuri don wato abubuwan suna da yawa ne, kuma ɗan kwanakin ƙarshen da nema ina so na more a Ramadana. Gaji a Ramadana wanda ba morewa ne. Yawanci abinda mutum ya fito fili a nan wurin ku yake kuke gani yanzu bayan tafsiri kusan kowace rana tun da aka fara Ramadana sai na yi limancin tarawihi. Kowace rana sai na yi limancin tahajjud. Banda wannan kuma ga aiki da ke kan mutum na zuwa wajen aiki, kusan kowace rana sai na ji inda ba Asabar da Lahadi ba, banda kuma meetings da makamantansu. So kaga ai yana da dan wahala. Ana a hakan dai ba zan ce dai ina kokari ba, amma kuma ba zan ce ba na kokarin ba. Ni dai ba zan ce ba ki sanin ce ina kokari ba, amma ba ki sanin ce kuma ba na kokarin ba. Sai dai in bar ku yi hukunci. Ana dan yin kokarin ko? To wannan ku ka fada. To in kun ce ana dan kokarin ko ana kokarin, sai in ce ku miƙa mana kokon bara, Allah ya karbi abin da muka dace. Inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Amma ina ga in ba damuwa an kammala tafsirin gobe yayi? Insha Allah. To Dr. Kabiru, an amince mana ga? To alhamdulillah, to mun gode. Mun gode sosai. So insha Allah ta'ala yau kenan ya zama jajibera. Jajiberan tafsiri. Sannan ina aiki da dama na yi nasiha ga kafofin da aka biya kudin su sa tafsiri. In an ce za a sa Ramadana, to a ka'idan agreement shine za ku sa kwana 29 ko 30. So ko da a rufe dole a yi agreement a maimaita wasu darussa da suka dace kamar yadda aka saba kowace shekara. Yana da matukar muhimmanci, saboda kar mutum ya dauka daga nan sai kuti ya yi shiru. To shi agreement na kasuwanci alkawari ne da aka kulla, wanda Allah ta'ala yana shaidawa. So ina nasiha gare su wannan darasin ko kowane darasi a yi kokari da masanya adadin darasin an cika alkawarin da aka yi. In ba haka ba kuma shi alkawari a wurin Allah abun tambaya ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon amsawa daidai in an tambaye mu. Kuma a 'yan kwanaki kaɗan da suka saura ɗin a ƙara ƙaimi wajen ibada. Wani lokaci mutum ya ɗan rage ayyuka ɗin, kakan samu nutsuwa ne ka yi wasu ibadu da za ka yi tsakaninka da Allah ta'ala, ba wanda sai ka fito fili ka yi ba. Akwai buƙatar nutsuwa sosai mutum ya duba a waɗannan kwanakin menene ya dace ya ɗan yi. Ita a Ramadana ko 24 hours ya saura, to wallahi yana da yawa. Abin da ya saura ba kai ba kana iya sa a wannan tsakanin. Don a musulunci tsakanin tsira da halaka a sakan ɗaya ana iya samun bambancin. A cikin sakan ɗaya ana iya kubuta daga tsira a koma halaka, ko daga halaka a kubuta daga halaka zuwa tsira, ko kuma a halaka daga tsiran zuwa halaka. So don haka lokaci yana da tsada, kuma duk kankantar sa addini iya da yawa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kuma wasiya ta gare mu, duk addu'o'in da muke yi wa juna don Allah hatta bayan Ramadana a ci gaba da yi. Muna buƙatan kyawawan addu'o'inku. Duk wanda yake amfanuwa da ɗan karatun da muke yi, ko a fili ne, ko a rediyo ne, ko a talabijin ne, ko a rubuce ne, ta kowace irin kafa, muna baran addu'a. A ci gaba da mana addu'a ta alkhairi, kuma a ci gaba da tuna iyayenmu a cikin addu'o'in alkhairi da ake. A ci gaba da tuna ƙasarmu a cikin addu'o'in alkhairi da ake. A ci gaba da tuna shuwagabanni da talakawa a cikin addu'o'in alkhairin da ake. Da Allah a dage. A yi addu'o'i, yana da matukar muhimmanci. Addu'ar da Allah ya karba a Ramadana, insha Allah bayan Ramadana ma za a karɓe ta. In akwai tambayoyi, bismillah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka da alheri malam, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya albarkaci zuriya, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya karbi ibada, amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya jikan iyaye ya musu rahama, amin ya hayyu ya qayyum. Wannan nagode sosai sosai.
malam shekara ta 17 da aure sai miji na ya kara aure to dai ya tafi kara yake nan sai yace min ina zaman yara ne kuma bai ce min ya sake ni ba wai bazan wai ba zaman shi ma nake yi ba yanzu har an shekara 5 a haka ni kuma bazan iya tafiya na bar yara na mata su hudu ba saboda tarbiyar su shin malam a musulunci akwai zaman yaya ne kuma idan na fara kula wasu mazan a waje ina da laifi kuma auren yana nan kuma haƙƙin na kan miji ko a kaina ne jazakumullahu khairan ina ga ai bai dade ba nayi magana da akai tambaya akan mata suna zaluntar maza nace in an bi ta barawo a bi ta mabi sawo in an bi ta liman abi to wadan ba sai na karasa ba mafiya yawa na san a wasu wuraren kurakuran mata yafi yawa a wasu wuraren mu kurakuran maza yafi yawa musamman su mata ana iya lankwasa su wurare da dama mu kuma muna ji mu ne shugabannin gidan ba kowa yake iya saurarawa ba balle a lankwasa shi ba kowa yake iya saurarawa ba mafhum tayyib kula ga wannan akan matsalan tambayoyin ta yi da amma barin amsa su a dunkula saboda yanayi na lokaci akwai fatawa talaq na Abdul Aziz Abdullahi bin Bas rahmatullahi alayhi wa qaddasa Allah ruhahu a mujalladi na farko namba na 35 ya bada amsar wannan tambaya akwai Sheikh Saleh Fawzanul Fawzan hafizahullahu ta'ala a cikin al-mulakhasul fiqhi a cikin mujalladi na 2 namba na 321 shi ma ya bada amsar tambaya din nasa ma bayanin yafi tsawo na farko da suka amsa sun fara bayani ne akan nuna haramcin miji iya da mata biyu ko uku ko hudu ya karkata ga wata ya walakantar da sauran sun kafa hujja da hadisi na Ibnu Majah rahmatullahi alayhi da yake cewa man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyama wa shikkuhu ma'ilun wa fi riwayatin saqitun Ibnu Majah rahmatullahi alayhi ya kawo hadisin a hadisi na 1959 Annabi tsira da aminci tabbata gare cewa duk wanda yake da mata biyu ko ma sama da haka sai karkata ga daya sai share dayar ko sauran gobe kiyama zai zo ɗaya bangaren sa yana da shan inna da paralysis zai zo filin kiyama kowa ya zo yana tafiya da kafan ma ya aka kare to shi zai zo da shan inna ne saboda bai saboda zaluncin da yawo mace ɗaya a duniya ko wasu mata a duniya da wannan malamai suka ce na farko dun namijin da yawo nan tunda wannan shi kara aure yayi sai yadda ita to idan har yadda ta fadan haka ne to wannan hadisin har yanzu yana kansa sai ran da ya gyara in ku ya gyara sai ya koma ya roki yafiyanta Sheikh bin Bas rahmatullahi alayhi cikin fatawa talaq juz'i na farko din namba 35 yace duk tsawon lokacin da miji bai kusanci mace ba indai ana tare ba yadda za a auren ya kashe kansa har sai lokacin da aka buƙaci a yi shikan shikan aka faɗe shi amma dadewan ba a tare haka kawai aure ya mutu ba a yi akwai babin miji ya bata babu labari to ko anan sai an je wajen alkali ya raba auren a gaya alkali gashi an jira ba labari sai ya bata daman ta je ta yi aure amma duk dadewa haka kawai dan ba a kusanci juna ba aure ba ya lalace sai dai ya zama iya ci gaba da zaluntanta iya shiga haƙƙinta wannan kuma yana tabbato akan duk mijin da ya wannan na biyu a bisa ga yadda kika faɗa ana iya zama dan yaya babu kokonto akai amma abin da ke da muhimmanci sune matakai kamar haka ne da za a gyara na farko ki tunkare shi ki san psychology na sai ya dace ki magana da shi ki duba lokacin da ya dace da irin lafazin da ya dace kuma ki addu'o'i gabanin ki tunkare shi in Allah ta'ala ya sa da mun akwai albarka zai taba zuciyarsa ya lankwasa ta ya fahimci kuskure watakila ya zubar da hawaye da idansa ko ya kukan zuciyarsa ya kuma nemi yafiyanki in wannan ya gagara na biyu ana iya zuwa wajen wa
sai a nemi wakilansa da waliyanki sai su shigo cikin magana sai a ga yadda za a yi a gyara idan wannan ya gagara Sheikh Fawzadul Fawzan a cikin mulakhasul fiqhi mujalladi na biyu shafi na 321 ya ce sai a tafi wajen alkali kaura cewa da ake yi wa mace akwai inda yake halatta amma dan kadan ne kamar yadda Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjiruhunna fil madaji wadribuhunna fa in atanakum fala tabghu alaihinna sabila wannan zai zama cikin suratul nisa kenan wani bangaren aya na 34 so kaga anan wurin sai Allah ta'ala ya kawo matakai akwai wa'azi in kai ta kuskure sai ka mata wa'azi kuma yiwa mata wa'azi iyawa ne musamman matan da suke yan duniya ba su yi karatun arabiya ko islamiya ba in zaka musu gyara dole saboda suna jin wai kai wanne ita ma wanne musamman akai rashin sa'a ta fika karatun zamani kai kai diploma ka gama da merit ita tayi masters to wannan kuma tayi masters din sannan ba ta da koda izu daya qur'ani to a wannan hali sai ka kara hakuri ko inda za ku zauna sai ka sare da wani dan mulkin ka kada amma ba zai tana kallon dan diploma ba saboda yadda kake kallon bambancin masters da diploma haka take ganin ka ba ta rika tuna muna undergraduate akwai yan diploma sun zo DEN direct entry in ma kuma ta taba karantarwa a polytechnic to haka take ganin ka a cikin ajin tana makin booklet dinka kuma kana ta kwafsawa tana ganin ka daqiqi ne tana auna ka da masu cin merit a ajin da ta karantar to sai kai hakuri a wannan aya ta 34 Allah ya gaya mana matakai na farko nasiha na biyu kaurace amma kaurace ba irin wannan ba lokaci kadan ake dauka kuma kauracin a sunna baka fita a gidan ma zaka zauna a wurin ɗakin ku ne ma sai ku zauna ka zo ka kwanta ɗaki ka juye ba kana kul huwallahu ahad Allahu samad kul abu zubra fi kul abu zubra Allahu akbar Allah ka kare ku da shaytanin insu wal jinni sai kai ta addu'a kai kana tofawa ba wata bakar magana ba bakar magana saboda in kana kuskure kana yi mace da bata yi karatun addini ko ba ta da tarbiya ba bakar magana wata ran ta baka amsa har ka mutu ba za ka manta ba shi yasa in ka san ta fada baka san ta mayarwa ba so in ka samu yar islamiya da ta sha tarbiya wata aramiya za ka yi ta dan zunguranta tana kawar da kai amma in ka samu yar duniya Allah da ya gyara so ni nasihata a nan ki yi addu'a ki tunkari shin ya gagara ki gayawa waliyanki in ya gagara aje gaban alkali ya raba auren amma ba zai iya yiwa har kin fara tunanin neman wasu maza ba wannan ba daidai bane shari'a ba ta amince ki je ki mu'amala da wasu maza a gidan aure ba kuma kina tsammanin za a bashi zunubi a'a ai Allah ya halatta da shika kuma da hikima ya halatta akwai ƴaƴan da baban su ma ya rasu uwar ta rasu sun rayu sun yi albarka bare ke da yake raye kike raye ina fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yaushe baban sa ya rasu yaushe mama sa ta rasu ina Imam al-Bukhari yaushe rasa iyayensa ina Imam Ahmad ibn Hanbal yaushe suka rasa iyaye duka sun rasa ni yanzu na rasa mahaifiya na rasa mahaifi duk da dai da dan wayo na aran ma ya rasa daya daga cikin guda biyu na'am Allah ya rasa aran ma ya rasa mahaifi na taba fada a karatu a nan ai so ita rayuwa Allah ta'ala in ya dauki wani ko ya raba auren yana kula da mutane iya gurgurdo in kuma kanana ne ana iya baki kula da su iya gurgurdo wallahu ta'ala a'lam ko wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam Allah ya kara lafiya Allah ya sa muna cikin bayin sa entatu Allah ya karbi ibadin mu ya jikan iyaye da rahama amin ya hayyu ya qayyum don Allah malam mace ce ke da ke mace ke cikin al'ada yayin da ta gudanar da ibadata na tahajjud da sallar tarawih Allah ya kara lafiya idan mace tana cikin al'ada a magana mafi inganci ba tarawih babu tahajjud akanta wannan yana hawa kan waɗanda suke da tsarki ne amma kuma ba a ce ta zauna tai asaran daren a haka ba za ta yi wasu ibadu misali dauki hadisin bukhari rahmatullahi alai wanda ke bayani man qama ramadana imanan wahtisaban
gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi hadisi na 1901 kaga hadisin da yace in mutun yayi ibada a ramadana da imani da neman lada a wurin Allah an gafarta masa abin da ya gudana kurakuransa hadisan basu takaita akan sallar da sallah ne kadai ba basu takaita akan azumi kadai ba abu biyu ake bukatar mu a ramadana mace da tsarki ko ba tsarki na farko shine imani na biyu wa hatisaba ki dauki ibadun da suka halatta ki bauta Allah ki nemi lada da su sannan kar mu manta da musulunci yazo hatta addu'a fa a musulunci ibada ce mutun ya zauna yayi ta roƙon Allah bukatun lahira da duniya a musulunci ibada yake ga hadisin addu'a huwa al-ibada yana cikin sahihu tirmizi hadisi na 2370 annabi yace addu'a ita ce ibada addu'a na'am ita ce ibada so da haka idan kina cikin halin rashin tsarki ga irin ibadun da malamai suka ce ki na farko karatun qur'ani mun yi bayani akan wani irin karatun qur'ani ya halatta da kuma me ya dace a rike kaman a cikin waya kina iya rikewa takaddun tafsiri kina iya rikewa wani bangaren juz'i kina iya rikewa a cikin magana mafi inganci na biyu akwai addu'a kina da bukatu duniya da lahira kasar kina da bukata iyayenki na da bukata suna raye ko sun koma ga Allah ƴaƴanki na da bukata mai gidanki yana da bukata kawayenki na da bukata kauyenku na da bukata wadannan sai ayi addu'o'i na uku akwai istighfari na cikin ibadun da aka fi kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala da shi akwai hadisi da dama da ke bayyana duk mutumin da ke so ya gamu ga Allah yana cikin farin ciki to yawaita istighfari a rayuwarsa a wannan daren ki istighfari ba sai kin kirga ba yi da yawa maybe ki samu 10,000, 5,000, 3,000 ayi ta yin istighfari iya da matukar muhimmanci sauran addu'o'i na azkar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim irin waɗannan azkar da suke masu nauyi akan scale gobe kiyama masu falala mutun yayi ta yin su idan kika yi wannan kika cika sharuɗa biyu na imani da neman lada sai ki sa'a kina zauna a ɗakinki ki fi wanda ya tashi ya tafi magindin harin yake ibada saboda me saboda babban abin da Allah yake fara duba shine imani da kuma wannan ihtisabi din neman lada saboda haka waɗannan su ne ibadun da ke kanki Allah ta'ala ya amsa mana duka